Dan fim Ayagi TV, ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun farin ciki da nishaɗi. Wai kai shikenan yanzu a rayuwarka ka zama kaddara na kake ne? Wai ya za a yi ma dan Allah ka dube ka fa ka dube ni. Ko wani zo min a haka wata ce kana so na. Wai bayan ma shashanci da auka bayan cewa kai kana so na mu wai a hakan nan ne ma dauke ka kai ka gidan mu. To Allah na gode maka ko daga sakatir aka sako da kai aka ce a kawo ka gidan mu aka ai ba za a yadda ba za a ci har yanzu baka samu lafiya ba. To bari ka buɗe kunnen ka kaji. Ni da ka gani na an samun rana. Kuma ya kai tafiya ka can ka je ka fama da shiriri ta ka kaje. Dan ni wallahi na karfin ka. To an gaya miki ni talaka ne ta uwar kuɗi na har nawa aka kawo kuɗin naki. Ki faɗa min nawa aka kawo kuɗin naki. Wallahi sai na ninka ninkin ba ninkin ɗin kuɗin da aka kawo. Ki daina kallo na a haka. Kika san arzikin da Allah ya mun? Wani abun ba din ni na bari kake min haka wallahi. Ado! Ngai. Dan Allah dan Annabi ki tausaya ki karɓi soyayya ta. Ka ji ƙato. Idan Kabiru ne. Kabiru? Da yake faruwa ne? Wani malam dawo nan. Nan aka ce kai. Malam da kuma ba irin koyon iska ba da wanda ban saba ba a hankali. Me yake ne ba dole ne ya mun. Dan Allah Kabiru ka batan min da wannan ya daina bashi batan min da shi kawai. Kai bari ki shiga a banka. Kai tsuguna. Kai ba kuri mutumin banza mutumin wuti. Ka ji ƙato. Abin da za a ma wallahi ban ma shiga gida na ce wallahi kai yau sai ka gane gurin ka na rantse da Allah sai gida. Ba shege, wallahi na kuɗi sai na ɗaure ka. Dan fim Ayagi TV, ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun farin ciki da nishaɗi.